ko ne tobran ke la ne inna ke wata ba sai ne nabiya mu sallallahu alaihi wasallam zuwa ya muri nabiya ma inna ke wata ba nabiya mu zuwa ya muri ya wannan sakon mugo ko bala nabiya mu zuwa da yawo su tafajida zuwa su afajida yawo ya zuwa su hace tona ba wannan abin wakil nabiya ma yela wa innaka la ala khuluqin azim fuma muhammad haqiqa ko be zuwa ga zuwa fo be ban zugudo hunya zuwa wagala ya zuwa zihida ya zuwa be da zuwa sunya fo be zuwa ba zuwa don to wannan tun sai wannan fiya ne biyama sai ne yinka to wace miki da wannan sanna inda kiri wala ayakan na naman dalila wala atakar sai wala sunna mayim handa mabe to wannan ka fiya ne biyama tatara bangare aka fiya ne biyama tatara arziki inama afiya ne biyama tatara zuhudu ene biyama sakwin na mahiyela ya yani ki sun wannan fiya ne tatara zuhudu dika wuto ne biyama han sake wannan meta yin wannan ta sake yin min so wannan meta guso kata nuwa ta guso kata nuwa so wannan meta zuwa zalar mantali ta zuwa zalar mantali so wannan meta pila parba ta pila paraba so wannan meta malaye man zemsi ne biyama malaye zemsi so wannan meta ne biyama ta ba kenga ne biyama ba kenga ne biya so wannan sakal safa ne biyama sakala maha to wannan yole yila maha innaka la ala khuluqin azim fuma muhammadu hakika fatara zuri ya zuwa sume eske nin na san ya ba wa bugo ne ala man ta so ba ta ne ce nyame ta tara zuwa nin na san ya ala man ta so ya shi ne muri ya ba wa bugo da bi ka wuce la yono san no ne ba on put ni ma digita ma te to wai azagalawa ya zuwa so so ba la ya win na mbe aya win na mbe aya zuwa so so ya mtori la win na mi wallahi ya win na mbe ta san ka ce kan basa ila zuwa so so ba la tawhid so ni rika beta zugudun malaka lebentani din yimu ina ne ni rika beta zugudun malaka lebentani din kusinin winda mu sai zalaka man ta ban gidan lafin fawadi ni rika beta zugudun malaka lebita sunu mure ni din pratiki ne biya mu sunna akon poa agon poa asa kweni abo weni ayele fajili bika wuto zugu sun sob kabila biyi min kan so bala ne biya ma ya mun tun winna msagar safajilla tun winna pera ya tatara zugu sun kan ne biya min saga man ga winna bali ya damma in pa winna fe luzura ma in yele mkoda yukuruda la yiba boda yishid mo ne na winna pera ya tatara zugu sun wa la ala hal tu usratu ya wuto no ir guska fatun ya wuto ne ir sanci da winna indikin winna ma hakira man ko tiri mta sa bika wuto na ile te pam piraton ke ce wa ya zagalawa ba madam tara su su ho ta wa hamsa ya katar su hori ba madam tara su hodo zu su so ka beni da ta onne ben ta tawhid so ba zu su so ba la tawhid mo zu su so ba la ni din ganabi ya musulma practice ne biya musulma yana wa fajili chapo relate ne biya maso da fajili ayasu fa ka beni alli ba ko ce ni na nan gomne biya maso da yinni fatimi kiram ti anna fa yinni impidi ha ya ci da ti hoto bala ne biya mpa ma formation ne biya ma lawana ti tuma alayhi salatu wassalam e pa ma formation yi tona ba wenna ne ti an wenna min ma ne biya ma antel makan ya ci da ti ne biya ma pa ma zuhur kin ci munna lan kare mu tore ajin bi lazin da mai mpa mai una ma anar fajir kam sai al so bala ne biya ma alayhi salatu wassalam sai an wayan ya biya halimatu sadiya ne wai bika wuto bala salimatu sadiyan je ne biya man cikin tsa azala yuma na hoto ne yiro wani bisa aragadba ne biya man waje su ma na hoto ana da tudu tasa ke birgidi wicin wa unguru wani pisa dare inda ya wani ran komai ke cikin wani gun a pisa gun wayen lani ba yi bihun wa hanta in ke nan garwin da nabiya ma in ga daga cikin ce komai ba nan shiru gudugi in kuri ne nan ta tawasi tini wanyo ka muhammadu lem korga ala eh wanyo ka nabiya man galan an farar nabiya miyora ya jibril la mikail in yaka suran tigle pekni zamzam kuma la min yak bu moto ne ta haza hazu shaytan ti shaytan pore la woto ne lubi do nabiya suno po nabiya sura yilga a yilga ni sukiri gero ba kirne ka nabiya sura gilfa ya ne ribala ayi mun saba
nabiyama alayhi salatu wasalam wayo wani sigini biyama jibril ne bin siga mi asale ma nabiyama operation le bin yak nabiyama sunga le bin de piaki le wali bisa kai mala tawon soba nabiyama sando dare jibril ne bin wawo ma nabiyama operation le bin yak nabiyama sura le bin piaki le bin le bisa ana so pamiyo sai na Anas bin Malik lam balayi nabiyam tumbiya tinabiyam nayi mata san pidigo fuwa nabiyam san pidigo fuwa wotoni fa ange nabiyam yo zu woto fone sheba even palaga nyo wanke le gisga funa ngime nabiyam woto imi ne woto nabiyam nyo zu Allahu akbar kabira do ya tile tinabiyam sallallahu alaihi wasallam pam sai wala sun kinse donki le nabiyama amin tumtuma alata tutomoro mana wana matoson tali ni ya nabiyam.